saboda a duk Bollywood zan iya cewa babu wani jarumi wanda yake zuwa da abin da American ke zuwa da shi. Zai fito a mai barkwanci sai ya burge ka, in yace zai fito ma a mai doke zai burge ka, in yace zai zo ma dan soyayya zai burge ka. To wannan shi yasa ake kiransa da Mr. Perfection. Dangane da Hindi cinema kaga Shah Rukh Khan dan iya ce ai kamar kani ne ga American. Irin fina-finan da Shah Rukh Khan yake yi misali na soyayya wa'ansu ma za ga American ya riga ya yi su. Fina-finan da suke yawan kawo kuɗin nan idan mutane suka kalla suna ganin ba su cancanta ba. Sunana Muhammad Awal wanda mutane suka fi sanin sunana da Abba India Dala, kuma kamar da dan uwa Abda ya magana cewa za mu dan taba wani abu ne dangane da jarumi American. Duk da ni din gaba daya zan iya ni Bollywood ne ko ina dan taba to, amma kuma ni ne nake jagoranci na tafi American, to shi yasa insha Allah zan dan maganganu akan shi jarumi American da yanda abubuwa sai kasancewa tare da shi a yanzu haka cikin yadda Allah. To bala ba kai tsaye zan iya cewa jarumi American an dan yi bacci a wannan harka ta Bollywood, musamman a irin fina-finan da yake saki. Wala ga fina-finai ne wanda kusan za a iya cewa yakan yi shekara 2 ko 3 yana shirya fim, so amma kuma idan ya zo saki fina-finan nan sai ga sun fada kasuwar cinikayyar fina-finai. Shin menene dalilin shi wannan rashin nasara da shi jarumi American yake ciki? To magana ta gaskiya shine duk wanda ya san jarumi American daman yana da wannan salon na dan daukar tsawon lokaci bai saki fim ba. To amma kuma a duk lokacin da ya saki fim mutane suna tururuwa suna kallon wannan fim. To amma da akwai abin da ake cewa kaddara, wani lokacin mutum abin da ake cewa sa suke cewa ba a kullun ake kwana a gado ba. To jarumi American duk lokacin da ya dan yi shekara 1 ko shekara 2 bai saki fim ba, to idan ya zo sai fina-finan nan sun karya duk wani record, ya fito da wani sabon salo. To wannan shi ma fina-finan da yayi wanda zan iya cewa ba a samu nasara ba, musamman na karshen nan Lalsicada, shi ma ya zo da sabon salo wanda gaskiya babu jarumin da ya zo da irin wannan labari ne mai matukar kyau, sai dai an dan samu dan tangarda wajen abubuwa da suka danganci role da kuma abin da mutane suka dan gaji da shi. Jarumi American yana zuwa da sabon abu ne, to amma gaskiya a cikin Lalsicada da labarin ya zo da sabon salo, sai dai acting din da ya zo da shi yayi kamanceceniya da irin acting din da ya a PK, wanda PK ya samu nasara sosai wadda ba a taba tsammani ba. Sannan ya zo da irin salo ma na Dumtiri, wanda shi ma Dumtiri da an yi nasara sosai. To mutane akwai abin da suke dan gajiya da gani, wanda shi ma jarumi American gaskiya ya dan zo da wannan, to an dan samu tangarda a nan, wanda kuma zan iya cewa jarumi American duk wanda ya san shi jarumi ne wanda in dai zaka kalli fin ɗinsa to kana tsammanin cewa zai zo da wani sabon abu ne wanda ko kuma wanda al'umma suke amfanuwa da shi. Shi yasa da yawa ma wani suna ce mai shi kamar makaranta ne na fim, wato shine in ana magana sinima, Bollywood sinima, Hindi sinima, to American ana iya ɗaukar su a matsayin makaranta saboda fina-finan da yake zuwa da su. To gaskiya dai wannan karan da an samu tangarda yanda ba a tsammani ba. To amma kamar akwai wani take da ku magoya bayan sa kuke mai na cewa shi Mr. Perfectionist ne, wato gwani na gwana ya ka iya ka huta. So amma kuma ya aka samu haihuwa a raga a wannan fim nashi, kuma duk da tsawon shekaru da ya dauka yana yi, akalla ya kusan shekara 3 ana shirye shi wannan fim na Lalsicada. Bayan kuma an sake shi sai gashi yan kallo sun ki karba fim din, hasali ma kusan fim din za a iya cewa faduwa a kasuwancin kai fina-finai. Shin kai tsaye menene takamaiman dalilin da ya sa shi wancan fim na Lalsicada ya faɗi? To magana ta farko dai dangane da ita inkiya da ake masa wato Mr. Perfectionist, wato gwani ka iya ka wuta, wannan abu ne wanda yake a zahiri, saboda a duk Bollywood zan iya cewa babu wani jarumi wanda yake zuwa da abin da American ke zuwa da shi. Dan ana magana Bollywood ana magana ne akan acting, directing, producing, singing, wa'annan su ne Bollywood. To kuma jarumi American shine kadai wanda a yanzu nake tunanin duk a jaruman nan daga 90s zuwa yanzu babu wani wanda zai iya hada sau da American a irin abubuwan da yake tafiya da su. Bangaren shine jarumi ya so ya acting kuma yake samun award na acting wanda ma baya zuwa, kuma shine mawaki, shine jarumi wanda ya waka ya zo ya gogayya da mawakan da suke wannan zamanin, Kumar Sanu da Otit ya zo ya shiga tsakanin su, shi ma ya gwagwarmaya da su. Shine jarumin da ya zo ya directing Tare Zamin Far, sannan ya samu award da wannan fin din da ya wannan. Shine jarumin kuma da ya producing din fin ɗinsa na farko Alagan, wanda ya fita zarra aka bashi award na duniya da shauransu. Sannan shine
shine jarumin da idan ya zo ya ce ma yau din nan zai fito a mai barkwanci sai ya burge ka, in ya ce zai fito ma a mai doke-doke zai burge ka, in ya ce zai zo ma dan soyayya zai burge ka. To wannan shi yasa ake kiransa da Mr. Perfection. Sannan ya kara tabbatar da sunansa da fim din Dangal wanda ya fita a shekara ta 2016, wanda a wannan fim din sai da ya rinka sarrafa jikinsa da kansa, ya zo a mai tumbi, ya zo a murdadde, ya zo a tsoho dan shekara 60, ya zo a dan shekara 19, ya zo a dan shekara 30 da wani abu, kuma duk ya zo da abin da ake bukata. Sannan shi kansa wannan fim lasin canda da a samu matsalan nan, wato kamar yadda dai na faɗa shine abin da mutane suka dan gaci da shi, kuma sai zo da su. Kuma American ya dan zo da wasu abubuwa wanda gaskiya sun dan taba shi, duk da wani suna cewa ba shi bane ba. Akwai abin da mutane suka rinka yi na kaurace fim din tun kafin ya fita saboda wasu dalilai. Jarumi America yana zuwa da irin controversies, abin da ake cece kuce akai tun daga fim ɗinsa na fike wanda ya tsallaki da baya aka ce ba za a kalli fim din ba. To lalacce da sai da ya haɗu da irin wannan abin. Wannan karan kuma sai aka samu matsala bai kai inda ake tsammani ba, saboda kamar yadda na faɗo wayancan matsalolin da suka faru da shi, to shi yasa sai ƙara taɓa shi. Amma ko jarumi America har yanzu yana nan kuma zai ƙara zuwa da abin da ya saba zuwa da shi na bada mamaki da irin labarin ba a yi tsammani ba, kuma wanda mutane suke bukata. To amma kai magana da kamar kwarancewa a gurin iya acting da kuma bangaren abin da ya shafi kyauta ta girmamawa ta wato a wadda ake bayarwa jarumai. Shin kamar idan kai wannan magana ba a iya cewa kamar jarumi Sharukan ya sha gabansa ta wannan bangaren ba, musamman bangaren acting din da kuma bangaren karbar irin wannan kyaututtuka na award din? To dangane da wannan kuma maganar shine zan iya cewa a yanzu yawan award musamman na Filmfare Award jarumi Sharukan yana gaba da Aamir Khan. To amma abinda kowane lokaci nake faɗa anan shine jarumi Aamir Khan tun a fin ɗinsa na Rangila wanda ya tsammani zai, saboda shi fatin da ya fara fin duk shekarar da ya fin sai an ɗauko shi a matsayin gwarazan da suka fi kowa kokari, amma ba a bashi wannan award din. Sai da ya fushi ya ce ya daina zuwa, wanda kuma a shekarar da ya fushi din ya ce ya daina zuwa, a shekara aka bashi wannan award din, wato shekara ta 1996 bayan yayi Raja Hindustan. Duk da haka a shekara ta 2001 da ya lagan aka ƙara kiransa za a bashi award din bai je ba, amma aka bashi. Kuma a lokacin da ya fin din Dangal din nan an yi tsammanin za a bashi national award, wanda sai ba a bashin ba. Da aka yi bincike sai aka gano cewa ai shi wanda suke kokarin su bada wani award din sun nuna cewa jarumi Aamir Khan ya cancanta, amma ba za a bashi ba saboda baya zuwa. Wannan magana sai da ta keta zo sosai saboda baya zuwa. Wannan shi ya tabbatar da cewa jarumi Aamir Khan ya jima yana cancanta, amma rashin zuwan sa karɓar award shi yasa ake ganin cewa bai tara su da yawa ba. Wannan shine dalili. To amma kamar da yawan mutane musamman magoya bayan jarumai da yawa suna yi wa Aamir Khan kallo a matsayin mutum mai bakar zuciya ko kuma mutum mai kai tsaye za a iya cewa kamar hasada da abin da shi ba nashi ba, to kamar mutum bai iya ba. Shin kai a matsayin ka na magoyan bayan jarumi Aamir Khan me zaka iya tofa akan wannan magana? Gaskiya wannan magana ce ma wadda ni ina dan ciccikaro da ita, to amma duk lokacin da na gani sai dai ne murmushi, saboda duk wanda ya ce Aamir Khan misali yana da hasada dangane da fim, abu ne wanda ake cewa shi yanzu ko fim ya tashi so da yawa za ga yana kokari ya ga ya fito da yara. Duk finan-finansa din nan zaka ga daidai da wannan Dangal din da ya kare duk wani rekord. In ka duba daraktan ba kowa ya san shi ba, wannan fim din shi ya fito da shi. Yan matan fim din guda hudun nan dukkan su wannan shine fim din su na farko. Wannan fim din da ya fita Sakar Super Sound wanda shi ma ya kyau din nan sosai, mutane suke ta wannan nasa, shi ma daraktan da ya dauko bai taba ma daraktan ba, yaso kuma ya nuna bacinta. Duk lokacin da Aamir Khan zai yi fina-finai irin tun daga ba, kuma shine wanda zaka ga idan an mai fim misali zan iya ce ma kamar irin Three Idiots da irin su Randy Basanti da irin su Dilchata He, fina-finai ne wanda zaka ga ya fito da wasu jarumai wanda a tsammani kowa ya san ya fi su, to amma idan ka duba dukan su fim din nasu ne, kawai shi din ne da ya zamana cewa irin yanayin da acting din nasu yake, shi yasa yake tasarra. Sannan daga lokacin da ya fara fim zuwa yanzu, duk lokacin da aka ce Aamir Khan ga wani fitaccen jarumi wanda za su fito da fim tare, to za ga ba za ka taba samu wai wannan jarumin ne ke da matsala da shi ba, sai dai shi fim wato wa'anda suka shirya fim din so da yawa za ga su ne suke mai abin da baya so, to shi yasa za ga wannan lokacin yana nuna cewa shi ba zai ba, to har sai a rinka tunanin yana da irin waya hasara ko menene. Kuma a duk wani lokaci shi mutum dan adam yana da wani abu, kowane lokaci kana kan ragama idan ka ga mutum
idan wani lokaci ɗaya zo ka ga yana ƙoƙarin ya gogayya da kai ana mai tsammanin cewa kai dai a zuciyarka ba za ka so ba. Sannan zan ba da misali da ko wannan shine dalilin da yasa ake ganin kamar suna takon saka tsakanin shi da jarumi sharukan musamman wajen abin da aka shafi tun da ake ba taɓa ganin su a fim tare ba da kuma ko gurin yanayin mu'amala ma za ga ba fiya a ganin su tara a guri ɗaya ba da sauransu. Shin wannan kenan bayar sanar saba da wannan magana da kai kenan? To kaga abu ne wanda kowa yake gani misali ya kai ya kawo, kuma dangane da hindi sinima kaga sharukan dan iya ce ai kamar kani ne ga American tunda sai da ya tsundumo ya juma da fito da irin dan zan iya cewa ba wai wani abu ba amma irin fina-finan da sharukan yake yi misali na soyayya wa'ansu ma za ga American ya riga ya yi su. Yanzu ma misali da Dibana Mujsanahi wanda ya fita a 1990 kaga lokacin sharukan bai fara ba a fin din da jarumi American da madahuri Tisit da wani janandara su ne suka fito a nan fin din jarumi American in ka duba taken fin din Dibana Mujsanahi babu wanda yake haukan soyayya kamar ni a fassara. To irin abin da ya rinka na haukan soyayya a fin din idan ka gani sai ka rinka tunanin wannan wani irin haukan soyayya yake, kuma shi ne irin lot ɗin da za ga sharukan yana yi. Sannan dangane da irin kamar takun saka zan iya caka shi ma kamar lokacin da jarumi Hrithik Roshan ya fito a fin ɗin Kauna Pyare a wannan lokacin an ce bayan an yi Kauna Pyare da dama an yi mamakin da yadda Hrithik Roshan ya zo ibe duk wani award na wannan lokacin duk da sharukan misali a wannan lokacin yana cin zamaninsa yana cire gama. To a wannan lokacin an ce lokacin da aka zo ana shooting ɗin wannan Kafi Kush Kafi Gam lokacin Kafi Kush Kafi Gam an ce akwai jaruma ina ga wato lokacin da ake faɗa ake cewa sai da aka rinka kamar irin barin Hrithik Roshan a gefe haka duk suka rinka kamar irin tsangwamarsa a yanda wani rahoto ya zo. To wannan lokacin sai aka rinka tunanin to ko dan yaron ya so ne shi ma da kafar dama ake tsammanin nan, to amma kaga mutane ne suke tsammani. To akwai abin da za ga mutane su suna tsammanin hakan amma su jarumai idan aka sai ga sun faɗo wani dalili wanda ba shi ne ba, to kaga za a iya cewa a wannan lokacin ai kamar shi ma ya yi mai hasara ne. To amma ba hakan bane ba, kawai yanayi ne na fim wanda ni misali a matsayina na wanda nake ganin na kai na kawo kuma yaro ya zo a gabana ba irin ni zan rinka jansa ba shi ba zai rinka zuwa wajena ba. To wannan lokacin sa ga aini ina ganin na kai na kawo ne, kuma ko a fim ne zaka gani akwai abin da ake cewa seniority. Idan misali ni na riga ka fara fim kai kuma ka zo da ka bayana ko da ka girme ni zaka ga ana dan dora ni akan ka. To idan aka ce ni kuma za a dora wanda ni na riga ni na fi shi sanin harkan nan, to kaga shi wannan jirin a ganin ba a yi masa adalci ba. Wannan abin shine ya faru wanda zan iya cewa a dar lokacin da aka fito da jarumi Sony Deol da shi Shah Rukh Khan wanda har aka fara gaba da Yash Chopra. Kaga a lokacin da Yash Chopra da Sony Deol aka fara wannan gabar sai ta nemi ta taba Shah Rukh Khan. Kaga ai daraktan fim din masu shirya fim din su suka ja wannan matsalar. Yau to irin wannan abubuwan a sinimomin mu za ga suna yawan faruwa wanda mutane mu muke fassara da wani abu na daban. Abba India Dala akwai fina-finai da a iya cewa yanzu suka kawo adadin kudaden da sun tsallake duka wata nasara da shi jarumi Amerika musamman fina-finai biyu da Shah Rukh Khan ya saki, ko fim din Pathan da kuma fim din Jawan, ga kuma wani fim na mai suna Animal wanda kusan za a iya cewa aka saki a bayan nan na Ranbir Kapoor. Dukkan fina-finai ne wanda suka yi matukar kasuwanci a bangaren kasuwanci da ga kadar ma na Sony. Shin me kake tunanin cewar jarumi American fim ɗinsa na gaba zai iya kaiwa ga irin wannan mataki na kololuwar nasara kamar yadda wancan fina-finai suka guwa? To ni gaskiya personally ni idan a tambaye ni dangane da fina-finan American na gaba ni ban damu da yanzu irin mahaukatan kuɗi da fina-finai suke ka, saboda yanzu in ka duba fina-finan da suke yawan kawo kuɗin nan idan mutane suka kalla suna ganin ba su cancanta ba. Kawai wa'insu aƙidu da ake fitowa da su a fina-finan yanzu an kallon kasar India su ne suka canza wannan akalarsu. Duk fina-finan da ake magana sun kawo kudin duk idan ka duba babu wani abu wai nagartacce wanda za a ga yawanci sai rike. Kawai abin da za a iya cewa nagartacce wanda suke rike za a yarda da kai musamman ka duba fim din Pathan in kalle shi zaka fim ne wanda aka yi shi ne kishin kasa, shi ma fim din Jawan fim ne da abin da nake so na kai yawanci kai abin da yawanci za ga nagartacce wanda mu za mu iya cewa mu mun yarda da shi shine kamar a ce akan kishin kasa. To kuma su kishin kasar tasu yana wuce gona da iri, saboda ai idan fim ya kai iya kyau ko da misali ba a nuna kishin kasa sosai ba ya kamata su je su kalla. To su yanzu fina-finan da suka fi kawo kuɗi a wajen su na farko shine fina-finan da aka ce
misali Pakistan da su India abin da ya danganci akwai addini din nan da shauransu aqida din nan, to wannan za ga yana kawo kudi. Sai abin da ya danganci shi ma dai kishin kasan ne. Sai kuma irin abin da ya danganci irin wani lokacin za ga inda fin din su yi ma akan irin karfin gumakan nan irin su Krishna Saram su shi ba din nan ake nuna karfin sa din nan, shi ma inda labarin suka dan kayata za ga ya kawo mahaukatan kudi. Sai kuma irin wasu aqidu wanda za ga suna dan shigowa da shi wanda gaskiya al'adance za ga mutanen mu su ba ma sa karɓar wannan abin. To amma saboda sun zo da irin abin, to ni a personal idan a ce American na fi son ya tafi da irin salon da yake zuwa da shi na zuwa da nagartaccen labari wanda ba dole su irin doke-doke ko wani abu wanda zai wannan ba. To ni idan ya zo min da irin wannan, tunda shi ya riga ya wuce duk wani abu yanzu irin abin da ya dauka ake yanzu kaga ana magana duk fina-finan sa an tsallake su. To amma idan ka duba kuma baya tun daga kan da ai kaga an tsallake shi, amma yana zuwa daga jini 2008 ya fara kawo karo 100 wanda ba a ce ko ina ba 3 idiot yana fita ya kawo 200 har aka ci wajen shekara 4 ba san fina-finan da suka yi wannan abin ba. Sai a shekara ta 2013 da Chennai Express na Shahrukh Khan shi ma ya zo ya haura 200 nan, kuma kafin a rufe baki American ya ƙara sakin Doom 3 shi kuma ya zo ya haura, kuma duk da hakan American ana tafiyar ne ya zo ya ƙara sakin PK ya zo ya haura 300. Kaga duk irin wannan abin za ga wani recording ne wanda ya riga ba za a taɓa samu wanda ya kafa irin wannan recording din ba nan gaba. Sai dai nan gaba in yara suka taso tunda yan 3 kan dukkan su shekarun su ya ja, dukkan su kusan zan iya cewa sun kusa fara ban kwana da harkar fim, wanda in ma ba su ban kwana ita da kanta za ta iya juya baya a ce yauwa yara su fara ta sun daga shi na Ranbir Kapoor ya shigo abinda su yawanci manyan suka kasa shi ya zo yanzu misali yayi, duk da shi ma akwai Bobby Deol ana tani shi ma ya dan ja da ba kuma gashi. To haka ita Bollywood cinema take, idan a tafi a haka to su da kansu za su ja baya sai kuma yara su ma su baje kolin su. Kamar a kusan abu na karshe wani shiri shi jarumi Aamir Khan yake ga magoya bayansa musamman da suka dade suna zaman dakon jiran dawowarsa a ita wannan masana'anta ta Bollywood? Akwai fina-finai wanda kusan zan iya cewa ma na kamfanin sa ne, kuma duk wanda ya san kamfanin jarumi Aamir Khan ya san inda ya tashi da zuwa da abu yana zuwa da abu ne wanda kusan na al'umma ne. Yanzu akwai fim ɗinsa Starry da Min Far wanda fim ne wanda ake tunanin zai fita a shekara mai zuwa ma, kuma akwai dai fina-finai wanda duk an tabbatar za a yi to amma kuma ba fara shooting ɗinsu ba, dukkan sai an fara shooting za a tabbatar da wani lokaci za su fita. Kuma dama ya ce shi yana da wannan kudirin nasa na fito da manyan fina-finai daga kamfanin sa nasa na karan kansa, to wanda zai dauki nauyi kenan yauwa shi zai dauki nauyin su ya sake su. Kuma bayan Star da Mifar wanda akwai fim din da za su da jarumi Sunny Deol da kuma director Rajkumar Santoshi, to fim din shi ma idan ka duba wanda tare za su shi Rajkumar Santoshi shine zai director, America zai produce, kuma jarumi Sunny Deol shi zai fito kuma a ƙarƙashin shi kamfanin American din. To kaga idan muka zuba ido zamu ga cewa shekara mai kama zamu iya cewa zamu ga da abubuwan da American zai zo da su wanda watakila zai iya dawowa yanda ya kamata kafin kuma lokaci yayi kuma su ƙara ban kwana da Bollywood din gaba daya. To a kusan karshe menene sakonka na karshe da zamu jalaba da shi? To shikenan sakona na karshe shine mu masoya fina-finan Bollywood mu kasance masu sanin fina-finai da ya kamata mu kalla, kuma idan mun kalla mu san irin abubuwan da suka zo da shi wanda mu za mu iya amfani da su, wanda kuma muka ga ba za mu iya amfani da su ba ya kamata a ce muna watsar da su. Sannan mu daina irin sa abubuwa irin idan muka ga jarumi ya zo da abu in dai ya riga ya saba al'adar mu ko addinin mu ce mu rinka cewa zami. Wato abin da nake so na faɗa dai shine ya zamana dai kallon fim da muke yi ya zamana shi kawai zamu yi ne domin mu samu nishadi da kuma amfanuwa da wani abu, ba wai mu rinka sa irin abubuwan a ran mu rinka ganin cewa jarumi kamar ya zama mana wani alƙibla da zai rinka kai mu wani waje inda mu kan ba masu. To wannan shine gaskiya sakona da zan iya faɗa ga duk masoya kallon fina-finan Bollywood gaba daya. To masu sauraro duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin shi bakon namu Abba India Dala, ni Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu shafukan mu na sada zumunta musamman YouTube, Facebook da kuma TikTok duka dai a taskar Bollywood.